Gamayyar rundunar tsaron Najeriya sun yi dirar mikiya kan 'yan Shi'a mabiya Shaikh Ibrahim Zakzaki da suke gudanar da tattakin Arbaeen na tunawa da cika kwanaki 40 da kisan jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wato Imam Hussein. Wannan tattakin na mabiya mazhabin Shi'a na gudana duk shekara a faɗin duniya, musamman ma a Karbala da ke ƙasar Iraki. 'Yan Shi'a suna takawa a ƙasa na tsawon kilomitoci masu yawa daga gurare masu nisa. A wasu ƙasashen jami'an tsaro ke aikin ba da kariya ga masu tattakin, amma a Najeriya abin ya sha bamba. Maimakon gwamnatin ta ba su kariya sai ta dawo ita take kai hari, kamar yadda kuke kallo. A bana mabiya Shi'a a Najeriya sun fara tattakin nasu ne daga sassa daban-daban na arewacin Najeriya. Tun a sanyin safiyar Asabar ɗin 25 ga watan Satumba shekara ta 2021 zangon farko da suka hada da garuruwan Jos, Bauchi, Adamawa da Saminaka suka tattaru suka taso daga Fambeguwa suka kamo hanyar Zaria. A washe gari kuma 26 ga watan Satumba Kano, Sokoto, Kaduna, Katsina da birnin Gwari suka taso zuwa hanyar Zaria suma duk an tashi lafiya, sai dai na yankin Abuja wanda ya hada da Nasarawa, Mina, Lakwaja da wasu jihohin kudancin Najeriya ba a tashi lafiya ba, domin jami'an tsaron Najeriya sun farmaki tattakin. 'Yan uwa musulmi sun gamu da farmakin sojojin Najeriya tare da haɗin gwiwar 'yan sanda da haɗin gwiwar jami'an 'yan sanda. Sun farmaki tattakin ne a gidan gwarin fa da ke hanyar shiga Abuja. Tattakin da ke gudana tare da mata, tsaffi da ƙananan yara. Sai dai jami'an ba su yi la'akari da wannan ba, sun buɗe wuta akan mai uwa da wabi, inda suka kashe mutum 8 tare da na raunata da dama. Abuja Struggle Media Team.